M&M Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen sababbi da mai. Yeah, this is real NGD stars. Yeah, I'm a wall of wallahi wani yaro ne wai dan gidan wasu SBR zai mu rashin kunya ana wani jin tsoron ya yi aiki ma da tattaka shi nake mu ga zatin eh ba ya ci uwarsa ba wai SBR ne tsoro ne kai mana ni yadda nake haɗin nan ko zaki ne roba sai na yi ba da duniya muna gai so ne zamu kai da haka jin faɗa maka daga Allah sai annabinsa su kadai nake jin tsoro ba wani kato ne kashi mai gudawa ya yana mu hankali da wanda wallahi ƙarya ne maza Allah mu ne ai me kuke ana Agatunga, she was kile. I was so waga se Mikiani, you waga so Mikiani.